تايا كوكاي سكيا كاي فارو تايا alaji a bamu dama ta biyu zamu kawo mai ita har da shalilan a gabanka mai gida aka siya aka samu ina yata take ina matata take ka fito min da matata gidan mutunci ne ba ma karban hayaniyar marasa mutunci to shikenan ku ci gaba da bincike yes lafiya za ku shigo min office ba sallama ba na fada idan za ku shigo office a fada wa secretary zo ta fada min ba now get out of my office please mu yan sandan Nigeria ne me kike da shi da zaki ba mu ban ba karban cin hanci officers ku dauke shi mu tabi na san kina da masaniya adada Suleiman ya sallame ni aiki kafin ya rasu dan kika kuskura kika fada wani cewa Adi Suleiman ya sallame ni aiki kafin ya rasu zan yi ka kokorin kin cire miki kai babu inda zamu ji dole ta barku saboda ni mijin shalele ne ina da iko akan ta dole ta bari in ci kudin ta lalle kamar yanzu na san kai shashasha ne baka da hankali ana ga yaki kana ga kura ka tashi ba a san namiji da sarewa ba idan shalele ta kawo karshen soyayyarka da ita ba ta kawo karshen rayuwarka ba faduwar gaba asaran namiji uwar rago ake wajaje uwar gwani kuwa sai guda ka tafi da ikon Allah Allah yana tare da kai ni ma ina tare da kai